محمد سيد الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين وقائد الجر المحجلين وعلى كل من سار على من واله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم الخلود والدين أما بعد فسلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته أيها المسلمون ta 24 daidai ga watan Ramadan shekara ta 1400 da kuma 7 daidai ga watan 5 2000 tashi aya ta mai tan da 60 ne daidai amma kafin kamar yadda aka saba zamu ji tambayoyin da muke da su Allah ka ba mu ikon amsawa daidai da kuma samun lada kan haka ya rabbal alamin Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ni ce nake zauna a gida tare da iyayena da ƴan uwana. Amma idan muna tare da su ana jira na kan fuskanci tsangwama. Sai na rage shiga cikin su saboda abin yana fata min. Har ta kai ta kawo idan ina ibada sukan ga kamar ba dan Allah nake ba. Saboda haka sai na rage a inda su. Babban bakin ciki na malam anan shine hatta mahaifiyata ganin zargina take yi akan ibada haka nake ta fama tun yarinta har zuwa yanzu dan Allah malam ka bani shawara me ya kamata na yi saboda ta ce ban yi mata laifin komai ba amma kullun haka to alhamdulillah rabbil alamin wannan ina fahimta yake bukatar a fahimci juna a kuma kawar da makirci na iblis domin ga alama akwai kutse irin na shedan kuma dama Allah ya ce inna shaytana yanzaghu bainakum shedan na dasa hanyoyi na wato tija da tashin-tashina wato a tsakanin ku amma ba haka ba me zai kai ga a ce tsakaninka da ƴan uwanka a gida ba a wato zama da ya kamata har ta kai ya kai ga tsangama har ma ta kai sallan da kike yi ana cewa ba dan Allah kike ba to waye shiga zuciyarki waye shiga zuci da har za a ce ba dan Allah ba ni abin da nake baki shawara na farko ki ƙara dagewa Allah kike so yadda dake duk wani wanda ke cikin damuwa ina so in gaya mai a matsayin ka na musulmi ka yadda da Allah yaddan da ka san zakai bacci ka tashi kai ya ma wuce wannan ka yadda shike yin komai duk rintsi na damuwa ka yadda Allah ya fi ƙarfin wannan damuwar taka idan ka gamsu da wannan a zuci sai ka samu inshirah wato walwala a zuciyarka ba abin da zai shalle ka na farko kenan na biyu sai ki dau mataki a aikace da Allah wani da wani menene ke faruwa ne me laifi na a gaya ba laifi bane ko iyayenka ne naga kaza kaza baya tafiya daidai laifi na da Allah nake so ko na samu na gyara wannan ba sulu adab bane ya danganta ga yanda misali kika furta magana ga iyayenki ita kuma mahaifiyarki ta ce baki mata laifin komai ba to dan me take tsangobarki wai sallaki ba dan Allah kike yi kaga malamai suka ce as-sara'iru makulatun ila Allah ya rasul